بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar laraba ce wadda ta daidai da ranar 24 ga watan rabi'in al'awwal hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431 wadda ta daidai da 10 ga watan march shekara ta 2010. wannan shine kasar na 10 na biyar daga cikin kasusuwan karatun ainihin da kuma sharhin littafin الفتوى الحموية الكبرى تشيخ الإسلام أحمد بن عبد الحليم بن تيمية الحراني الله مدوكاكين سركي غافر تامشي idan ba a manta ba karatunmu na jiya mun ɗauko matsaloli masu girma kwarai da gaske waɗanda mala ya fara tattauna mana dangane da ishara akan fara tattauna bambanci tsakanin tariqatu salafi da kuma tariqatu al-khalaf. A nan ne muka fara shiga wasu matsaloli masu matukar muhimmanci kwarai da gaske, to har mun dan tsogalo wata matsala wadda ta shafi wata kalma da ta fado cikin wata nuska ta wannan ainihin wato littafi. Lokaci ya kure mana kwarai da gaske. A yau in Allah so zan ba da karfi wajen tattauna muhimmancin wannan ainihin wato matsala insha Allah, wadda dab da wannan wuri ne za mu tashi. Idan mun manta ba, Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah a darasin da ainihin ya gabata ya mana magana ne dangane da abin da ya shafi zargin ainihin wato salaf da kuma hanyarsu da wasu suke akan cewa akwai kunci da kuma kuntatawa dangane da abin da ya shafi sanin Allah madaukakin sarki da sanin hakikanin sunayen shi da sanin hakikanin siffofin shi. Wannan zargi ne wanda a hakikanin al'amari zai iya tsalle koma kan annabi sallallahu alaihi wa sallama, domin annabi sallallahu alaihi wa sallama shine Allah ya aiko da alqur'ani, ya aiko da bayani akan Allah madaukakin sarki kuma ya kallafa mishi yayi bayani. To idan aka koma ana zargin ɗaliban shi na farko da cewa ba su fahimci hakikanin tauhidi ba na al-asma'u was sifat, ba su san Allah haqqal ma'rifa ba, to kenan wannan zargi yana koma kan fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A ƙarƙashin haka wannan magana mummuna ce kwarai da gaske. Sai Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah yake cewa ai a ɗabi'ance bai yiwa abin da ka so shi kake ƙaunar shi har ka amince kana bauta mishi, a ce kuma wannan abin baka bada muhimmanci wajen ka san haƙiƙanin shi ba. Domin wannan abu ne wanda yake koda ga 'yan duniya da suke son duniya, za ga duk abin da suke so sun bada muhimmanci game da sanin shi da kuma gano yaya al'amarin shi yake. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sa'annan in ba ku manta ba, daga cikin maganganun ƙarshe da malam ya bayani a kai, ya ce bayani dangane da ainihin wato su sahabbai, dangane da alaƙa su game da sanin Allah maɗaukakin sarki da kyakkyawar fahimtar ainihin aƙida. Wannan abu ne wanda yake wannan littafi wanda asalin shi fatawa ne, bai isa a ce an rubuta yaya aƙidar sahabbai take ba. A nan ne ba ku manta ba muka yi ishara zuwa ga wasu manya-manyan littafai guda ainihin 4 daga ciki da akwai littafin sharhu usul i'tiqadi ahli sunnati wal jama'a na al-imam al-lalika'i da kuma ainihin kitabu shari'a ta al-imam al-ajurri mala abubakar kenan, da kuma almajirin shi mai suna abdullahi abu abdullahi ibn batta a cikin littafin shi al-ibana, da kuma littafin abdullahi dan gidan imamu ahmad, Allah maɗaukakin sarki gafarta musu. Waɗannan malamai da su da ainihin waɗansunsu da yawa daga cikin malaman salaf sun ba da muhimmanci game da bayani akan mecece haƙiƙanin sahabbai da kuma aƙidarsu da kuma bayyana irin yadda suke da zurfin ilimi, da cewa sun zarce kowa game da sanin Allah da siffofin shi da duk abin da ya shafi ilimi kowane iri, ba don komi ba saboda su ne waɗanda annabi ya fara karantarwa kai tsaye sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. to sa'annan
sai malam ya ce kuma duk wanda ya nemi wannan ilimi game da gano yaya sahabbai suke wajen sanin Allah da hakikanin shi ya bibiyi abubuwan ɗaiɗai bayan ɗaiɗai, lallai zai san cewa sahabbai sun fi kowa ilimi kowane iri. Domin ai ajiya din muka ji nassoshin hadisai da suke cewa babu wani ainihin wato tsuntsu da ke ɗaga fuka-fukan shi yake fifirwa a sama sai da annabi ya musu karatu ya ba su ilimi a kai. Mutanen da annabi ya karantar da su irin wannan sai zama kuma Allah maɗaukakin sarki ba su san shi ba. Wannan ainihin magana akwai jahiltarwa da kuma ainihin wato jahilci a cikinta. To a yau za mu tashi ne daga inda malam yake cewa wala yajuzu aidan an yakuna al-khalifuna a'lama min as-sabiqina kama yaquluhu ba'd al-aghbiya mimman lam yuqaddir qadra as-salaf bal ولا عرف الله ورسوله والمؤمنين في حقيقة المعرفة المأمور بها من أن طريقة السلف أسلم وطريقة الخلف أعلم وأحكم. mana yake cewa wala yajuzu aidan an yakuna al-khalifuna a'lama min as-sabiqina, ai ba zai yiwu ba ma har wa yau a ce wai yan baya sun fi waɗanda suke ainihin wato su ne magabata, su ne na farko ainihin ilimi. kama ya kulu ba'dul aghbiya, kamar yadda wasu wawaye suke faɗi, mimman lam yuqaddir qadra salaf, waɗanda ba su girmama ainihin wato daraja ta malaman farko ba. A cikin wata nuska kamar yadda Professor Tuwaijiri ke ishara cewa ainihin wato a badalin yuqaddir din nan ya zo da ya'rif. ina fata an gane, ma'ana mimman lam ya'rif qadra salafi, waɗanda suke wawaye ne ba su san darajar malaman farko ba, su ne suke iya tunanin cewa wai 'yan baya waɗanda suka biyo bayan sahabbai sun fi su ainihin wato ilimi. Ina son ku gane wannan matsala, amma tattauna akan cewa wai ma me ake nufi da salaf, me ake nufi da khalaf. Bayan duk wata tattaunawa da aka yi za mu zo mu ji ainihin talhisin bayanin da malam ya ɗauko har dai ƙarshe ya ɗauko daga al-imamu al-allama al-imamu bin Baz, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, waɗannan bayanai gamsassun bayanai sun sa an fahimci so da dama in aka ce salaf to yabo ne ga ainihin sahabbai da tabi'ai da kuma waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. In kuma aka ce khalaf to yakan zama kalma ce ma ta zargi. To yaushe za a ce waɗanda ma zargin su ake da tuhumar su ake akan sun zo da wani abu wanda yake wannan abin ya saba wa abin da Allah madaukakin sarki ya karantarwa annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya saba wa fassara da annabi wa ayoyin alqur'ani da sunna annabi sallallahu alaihi wa sallama, a ce wai waɗannan mutanen wai har sun fi na farko waɗanda annabi ya fara karantar da su nasoshin alqur'ani suka sauka, Allah ya shaida sun iya sun sani. Sahabbai da kansu su isu da kansu sai da ainihin suka yi shaida ilimi ainihin ga junansu. Abdullahi dan Mas'udin da kanshi ya yi shaida wannan, kamar yadda ya zo a cikin ainihin sunan Darimi da isnadi sahihi, cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun fi kowa, sun kasance a'amaq ilman, wato suna da zurfin ilimi, suna da kaifin fahimta. Waɗannan 'yan albarka a ce wai an samu waɗansu waɗanda ba ƙur'ani ba sunna ba ainihin alƙurunul mufaddala ba wanda ya gansu, waɗanda a cewar wasu malamai ma ba a fara samun jama'ar da ake kira khalaf ba sai ainihin bayan shekara 500, ma'ana ba su ga tabi'ina ba masu. To kuma a ce wai waɗannan mutanen sun fi mutanen da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karanta ainihin karatu. To abin cewa shine ina suka samu nasu karatun? Idan dai sun samu nasu karatun ne daga jikin karatun sahabbai, ta yaya za a yi a ce waɗannan sahabban su suka zo da madarar ilimin da sharhin shi da bayanin shi da Allah yake cewa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, a ce duk da wannan ainihin bayanai da Allah madaukakin sarki da shaidaye akan su, tare da haka kuma a ce wai waɗanda suka biyo bayan su sun fi su ilimi. To ina waɗancan suka samu wannan ilimin? Idan dai waɗancan sun samu wannan ilimi ne daga sahabbai, to akwai zuku a ce waɗannan 'yan bayan baya sun fi waɗanda suka zo da asalin ilimin. Idan kuma ba daga sahabbai nasu ilimin yake ba, ta yaya za a yi waɗanda Allah ya aiko annabi cikinsu suka zauna ya karantar da su suka samu ilimi, a ce wasu mutane waɗanda annabi bai zo ya zauna da su ba sahabbai ba tabi'ai ba tabi'ut tabi'ina ba tabi'ut tabi'ina ba suka zauna cikinsu, kuma sun fi waɗancan sahabban ainihin zurfin ilimi? Lallai wannan magana ainihin akwai wauta da kuma ainihin wato wawanci a cikinta. Ina fata an gane.
sai ke cewa bal wala arafa Allah wa rasulahu, irin waɗannan mutane waɗanda suke wawaye ne ma za ka samu irin su mutane ne waɗanda ba su san Allah ba su san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba, wal mu'minina bihi ba su san waɗanda ma suka yi imani da manzon Allah haqiqatal ma'arifa al ma'mur biha, waɗanda ainihin wato ba su san muminan da suka yi imani da Allah ba su san muminan da suka yi imani da manzon Allah ba, haƙiƙanin sanin da aka yi umarni da shi, min anna tariqata salafi aslamu, wai da suke cewa ita hanyar malaman farko ita ce tafi zama lafiya, wa tariqatal khalaf ita kuwa hanya ainihin wato yan baya, wai a'lamu ita tafi zurfin ilimi da yalwata ilimi, wa ahkam ita kuma tafi ainihin hikima da tsara abubuwa da kuma ainihin tantance su. Ina son kusan cewa tun daga karatun farko na ɗaya na biyu da na uku da na hudu wanda muka yi, in mun zo da wannan kalima nakan ce wannan kalimatu haƙƙin aradu biha batil, ba wannan nufin kalimatu haƙƙin akan cewa mu mun yadda da cewa ita kalmar gaskiya ba ce, a'a su a wurin su kamar suna faɗinta ne da nufin tabbatar da wata gaskiya ko, amma barna ce suke nufi, domin ita kanta kalmar muguwar kalma ce, cewa hanyar salaf ita tafi zaman lafiya, ita tafi mutunci, ita tafi kaza, ai kaga wannan kamar mutuntawa ne ko, to amma kuma daga ƙarshe sai aka ce amma ita kuma hanyar khalaf ita ce tafi ilimi da hikima da tsara abubuwa. Ai a fakaice an dawo an rushe waccan kuma, domin ina za a samu mutumin da ba shi da wadataccen ilimi, ba shi da hikima, ba shi da iya tsara abubuwa, ina za a same shi kuma da ainihin wato wani zaman lafiya da sallama wanda ake bukata. Don haka asalin ita wannan kalmar jama'a gaskiya saboda Allah ita kanta kalmar abakyama ce. Ina fatan mun gane. A nan barin dan tsaya tukuna kafin mu tattauna ainihin wato waccan ishara da nake mana akan ainihin wato falala ta ilmu salaf ala ilmi khalaf, wanda wannan littafi ne wanda al-imam al-usuli al-hafiz al-faqih abu al-faraj ibn mala abdurrahman ibn ahmad wanda aka fi sani da ibn rajab al-hanbali, mai littafin sharhin arba'una hadith nan wanda muke bi muna karatun sharhin arba'una hadith, jami'ul ulumi wal hikam, to ya rubuta littafi ya ce wa littafin fadlu ilmi salafi ala ilmi khalaf, wannan ainihin taba'a ce mujarrada an tahqiqin gata nan darul ahmad su suka buga ta, sannan sai kuma wannan taba'a wadda take muhaqqaqa ce wadda Sheikh Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Athari ainihin wato haqqaqa ta ita kuma daga daru ammarin. Wannan littafin ya kamata ɗaliban makarantar nan ainihin su same shi su karanta shi, gashi nan tunda muna da shi a makarantar nan, wanda ke tabbatar maka da cewa wannan kalmar ita kanta akwai ujuru a cikinta, kuma mummunar kalma ce wadda babu wani alherin ma'ana a cikinta ko misƙala zarratin. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To sai mu waiwayo asalin mas'alar da muka ce ya kamata mu tattauna a kai. Mas'alar nan kuwa ita ce mas'ala dangane da su wane ne salaf, su wane ne ainihin khalaf. An yi maganganu masu dama waɗanda ga sunan malamin da yake ta'aliki da takhrijin wannan littafi, Professor ainihin Hamad ibn Abdul Muhsin Tuwaijiri, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya kawo waɗannan maganganu da inda ya ɗibo fassarori daga wuraren malamai da dama, tun daga fassara a lugance me ake nufi da salaf, me ake nufi da khalaf, har ya zo fassara a istilahance me ake nufi da salaf, me ake nufi da khalaf, daga ƙarshe dai har yake cewa ammal baijuri fi tuhfa فيحدد مفهوم الخلف بأنهم من كانوا بعد ال500. shi bai juri ma yana cewa ai waɗanda ake nufi da khalaf su ne mutanen da suka zo bayan ainihin wato shekara ta 500, ba'da al-quruni thalatha, bayan ainihin karnonin nan waɗanda suke guda uku. don Allah a buɗe abincin kawai, na fata an gani. to sai yake cewa min khilali ta'rifatil ulama li madhhab salaf yumkin an nuhaddid al-maqsuda min al-khalaf faman yutliq musamma salaf ala ashab al-qurun al-mufaddala yakun al-maqsud bil khalaf bina'an ala hadha hum man ata ba'da hadhihi al-qurun. dangane da waɗannan ainihin wato fassara, ingantacciyar fassarar da ya kamata mu ɗauka akai ita ce malamai da ke cewa salaf
waɗanda sun ce salaf abin da suke nufi suna nufin waɗannan alqurunul mufaddala, wato suna nufin zamanin ainihin wato annabi da sahabbai da tabi'ai din nan, wanda hadisin Imran dan Husaini cikin Bukhari yake cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum, waɗanda suka ɗauki cewa iyakan waɗannan karnukan ne ake nufi da salaf. To a ƙarƙashin waɗannan wa ala zalika la yalzimu min itlaqi hadha al-musamma alaihim al-khalaf annaha sifatu dhammin, sai zama kenan anan in suka ce khalaf suna nufin waɗanda ba su zo cikin wannan zamanin ba. To yanzu suna magana salaf zamanin nan masu falala kenan. To khalaf kuma fa waɗanda suka zo bayan su, sai zama kenan an ce khalaf a ƙarƙashin wannan fassarar ba zargi bane. wa ma man yutliqu musamma as-salaf ala manhajin muayyan, amma malaman da in suka ce salaf abin da suke nufi wani tafarki na musamman, fa yumkinu al-qawl inna man khalafa hadha al-manhaj yu'addu min al-khalaf. To sai a ce kenan tunda dai an ce salaf ana nufin wani tafarki ne na wasu mutane na musamman, to duk wanda ya saba wa wannan tafarkin kenan sai a kira shi daga cikin khalaf, ko da ku a wancan zamani yake. wa bina'an ala hadhalika fa itlaqu hadhihi sifa alayhi yuradu min hadham, kenan duk wanda aka ce mai khalaf a ƙarƙashin wannan fasarar ya zama zargi kenan, domin ana nufin salaf wato waɗanda suke bin manhaji na nubuwa, manhaji na tafarkin annabta annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya kyamaci wannan ya ƙi bin wannan menene shi khalaf. To kuma yanzu khalaf a nan kenan ta zama abin zargi kenan. sai ce wallahu alam. qala samahatu sheikh abdul aziz ibn abdullah bin baz rahimahullah inna salaf hum ahlul qurun al mufaddala faman iqtafa atharahum. bin baz yake cewa abin da ake nufi da salaf sune waɗanda suka zo a zamanin nan masu falala, wanda ya biyo bayan su daga cikinsu to shi ma ana iya kiran shi salaf, wasara ala manhajihim, matuƙar ya tafi akan ainihin tafarkinsu, shi ko sai a ce fahuwa salafi. su a kira su salaf alqurunul mufaddala, waɗanda suka zo bayan su suka yadda da tafarkin su fa sai a ce musu salafiyuna. wa man khalafahum fi zalika, duk wanda ya saba musu a ƙarƙashin wannan kenan to shi kuma fahuwa min al-khalaf, shi kuma yana daga cikin ainihin khalaf. dan haka duk wanda ya ce shi ba salaf bane sai a ce kai ba salaf bane, me kake nufi? ya ce a'a ni ba ruwana da tafarkin salaf, sai a ce to kai khalaf ne, don haka kai dan bid'a ne. yanzu ya kyamaci manhajinsu kenan. in aka ce a kai ba salaf, ka ce kai ba salaf bane, kai menene? ce a yau ni ban zo a wannan zamani mai falala ba. a to amma yaya ka yadda da tafarkin da suka bi wajen fassara alkur'ani da sunna da wajen addini da komai? sai ka ce eh. sai a ce to kai yanzu salafi ne kenan. sai ya ce eh to alhamdulillah. amma in ya ce a ni fa san ba salaf bane, me yasa? a ni ban yadda da wannan a ce mini salaf ba, don ni ban yadda da wannan tafarki ba, saboda tafarki ne da yake da kunci, kun kunta ta kanku akan Allah ya ce ku ce kun bi, annabi ya ce ku ce kun bi, babu neman bayani, ba wani kaza ba wani kaza. to a ƙarƙashin wannan shi mubtadi'i ne. dan haka sai ku kiyaye yadda za a rinka tasarrufin kalmar, hatta ga wanda yake salafi da wanda ba salafi ba, da wanda ya ce shi salaf ne da wanda ya ce shi ba salaf ba. sai an tsaya an binciken me yake nufi da cewa shi ba salaf ba ne. yana nufin kyama ne ga manhajin, to ya zama mubtadi'i, ya zama khalaf, ya zama khalafi. a ko kuwa yana nufin a shi ai bai zo a wannan zamani ba amma yana kokarin bin su, to wannan alhamdulillah namu ne, tare da mu yake, ya kasance ainihin salafi kenan. Allah madaukakin sarki ya taimaka. jama'a kun ji waɗannan bayanai waɗanda suna da matukar muhimmanci kwarai da gaske a tsaya a fahimce su. bari in dan yi mana wani ta'aliki wanda jiya na so in yi mana shi sai lokaci ainihin wato ya kure mana, a inda ibnu taymiya yake cewa kama ya kuluhu ba'dul aghbiya, kamar yadda wasu wawaye ke cewa. wato kenan ashe akwai halaccin ka siffanta wasu waɗanda wautarsu ta bayyana da wawaye.
ko kuma ka siffanta su da wauta ka kira su da sunan wawaye. Ashe kenan bai zama zagi ko cin mutunci ba, sai dai siffanta su ne da hakikanin siffar da take tattare da su. Ina faɗin wannan ne saboda akwai wasu waɗanda yake 'yan bana bakwai ne waɗanda suke ƙoƙarin bin wannan manhaji, amma abin takaici ba su je sun koye shi a inda ya dace da yadda ya dace sun ƙware ba. Don haka wai su abin da suke gani gaba ɗaya a cikin wannan manhaji babu wata kalma ta kyara ko kuma mummuna da ake iya faɗa wa wani wanda ba shi cikin kan manhajin. Gashi Ibn Taymiyyah yana cewa kama yaquluhu ba'dul aghbiya, kamar yadda wasu wawaye suke faɗi. Yanzu Ibn Taymiyyah ya siffanta su da wauta ya kuma kira su da sunan wawaye, ba don cin mutunci ba sai don faɗin hakikanin siffar da ta zama imma lazima ce gare su, dama haka suke, ko kuma tsari'a ce gare su saboda sun samu kansu a daidai wannan ainihin matsalar akan wannan al'amarin. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To sai malam yake cewa fa inna ha'ula'i, to kun ga a nan a tsakanin nan a cikin wannan nuskar taku to akwai wata mas'ala mai girma da ta faru a cikin wannan littafi, ita ce daidai ainihin wato shafi na 18. kun ga wurin daga daidai inda mu gama karanta min anna tariqata salafi aslam wa tariqata al-khalafi a'lam wa ahkam. kun ga wurin a cikin taku taba'ar sai ce wa in kanat hadhihi al-ibaratu, ko da ike ita wannan magana ta cewa ainihin wato tariqatu salafi aslam wa tariqatu al-khalafi a'lam wa ahkam idza sadarat min ba'd al-ulama, idan ta zo daga wasu malamai wato amintattu kenan, qad ya'ni biha ma'anan sahih, haka yazo a naku, amma ma'anan sahihan ne, wato idan ta fito daga wasu malamai ne to za ta iya ɗaukar ma'ana ingantacciya. To kun ga wannan jumlar jama'a to muqmaha, saka ta akai, gaskiya ba ta a littafin nan. don haka ku saurare ni da kyau, ga bayanan da zan karanto muku daga cikin nuska ainihin Tuwaijiri, wadda waɗannan bayanan ina karanto su kuma zan ƙara ainihin bayanai masu ainihin dama domin in tabbatar da cewa wannan kalmar bata. da shi malam Tuwaijiri ya sauke lamba nan, saurare za ku natsu da kyau. ya ce wujida khata'un fi hadha al-mawdu', a wannan wuri an samu ainihin wato wani kuskure. ittafaqat alaihi jami'un nusakh al-matbu'a, yace dukkan bugun wannan littafi gaba ɗaya sun haɗu akan wannan kuskure. fa hasuna tanbihu alaihi, dan haka yayi kyau in tsaya in faɗakar akan shi. wa zalika al-khata', wannan kuskure kuwa huwa idkhalu jumlatin fi sulbi kalami shaykh al-islam huna laysat min kalamihi. wato wannan kuskure ya faru ne yayin da aka saka wata jumlar magana, wata magana aka saka a tsakankanin maganganun Ibn Taymiyyah wadda gaskiya ba ta cikin maganganun Ibn Taymiyyah. wa hiya qawluhu, ita ce cewa da aka yi wai Ibn Taymiyyah da ya gama kawo waccan ka'ida ta ainihin wato su mutakallimina, wai sai ce wa in kanat hadhihi al-ibaratu, ko da ike wannan irin magana idza sadarat min ba'd al-ulama, idan ta zo daga waɗansu malamai wato amintattu kenan, qad ya'ni biha ma'anan sahihan, to zai yiwu ta zama tana da ma'ana ingantacciya. wannan maganar jama'a kun ganta a cikin nuskar ku? to malam sai ya ce kusan dukkan nuskoki da aka buga na wannan littafi haka ta faru, daga ciki har akwai nuskar ainihin majmu'ul fatawa ta Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah gata, wannan wadda ake ganin ma wai an tsaya an yi itina'i da ha, wato an kula da ita, an kharraja hadisanta, ita ma sai da wannan ainihin kalmar wadda take gaskiya saboda Allah akwai abin mamaki a ce waɗanda za su tsayu su irin wannan aikin ma har sun bar irin wannan ainihin wato kuskuren ya faɗo cikin wannan. bari ku ji ainihin gashi a cikin wannan ainihin nuska ta majmu'ul fatawa ta Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah wadda Amir Al-Jazzar da Anwar Al-Baz suka haɗu wajen ainihin wato abin nan ɗinta, wadda Maktabatul Ubaikan, wadda shahararriya ainihin maɗaba'a ce ta sai da littattafai da buga su ainihin wato a
saudi arabia. Gashi sai suka kawo من أن طريقة السلف أسلم وطريقة الخلف أعلم وأحكم وإن كانت هذه العبارة إذا صدرت من بعض العلماء قد يعني بها معنى صحيحا. وانا أينهن كلمة غاشي سيتفادو حتى أتكين وانا نسكا أتكين مجلدين uku juz'i na 5 a cikin shafi na 9. gaskiya saboda Allah na yi mamakin da ya zama wannan nuskar ba wai tsohuwar nuska ta majmu'ul fatawul kubra wadda ake buga cikin mujalladi 35 ko da 7 ba. Wannan gashi su da suka yi aikin sun ce sun ba da inaya. To a ka'ida in kuka ba da inaya ya kamata ku yi ainihin muqarana tsakanin an-nusakh al-matbu'a da an-nusakh al-makhtuta. To wannan yana nuna kawai wato sun ɗibe ta ne haka sun abin nan. Wannan yana daga cikin matsalar da duniyar musulunci take fama da ita yau, ainihin wato rashin tsayawa a kula da kyau wajen ainihin buga littafai. In ba kama wannan malamin ainihin Professor Tuwaijiri da ya tsayaye wannan aiki ba, galibi wallahi wasu littafai kawai ana iddi'ai ne na wajen ainihin tahqiqi da menene takhriji ta'liqi itina'i, duk sai kaga ainihin da'awa ce kawai mujarrada wadda take ba gaskiya a cikinta. Ina fata an gane wannan ainihin wato kamar yadda yake cewa a cikin dukkan nuskoki waɗanda ainihin aka buga da inji haka ta faru. To bari tsaya in yi magana akan taku nuskar. Akwai takaddu da na ɗibo muku daga intanet akan wannan bugun. In Allah ya so zuwa an jima za mu yi printing ɗinsu ko zuwa gobe ko karatu na gaba wanda za a kawo kowa ya samu akan wannan nuskar taku. Domin asalin wannan nuskar da take hannunku wadda kuke rikewa, wadda take ɗauke da ainihin sharhin Abdulaziz ibn Abdullah Ar-Rajihi da kuma Sheikh Salih ibn Abdulaziz Ali Sheikh wadda Dar ibn al-Jawzi suka buga Al-Qahira. Asali fa ba sharhi ne malaman nan suka zauna suka yi ba. Abin da ya faru shine kaset ɗinsu ne aka ɗauka. To sai tambaya ta taso da ya zama akwai kurakurai a cikin bugun. Shin an buga wannan sharhohi ne tare da sanin masu kasusuwan? Amsar ita ce a'a. To daga nan ne sai aka buɗe fage na tattaunawa akan intanet akan ahlulhadisi.com. Shin kenan yanzu ya dace ga duk wanda zai dauki kaset din wani malami ya mayar da shi littafi, ya tuntubi malamin, ya nuna wa malamin domin malamin in yana da ta cewa in yana da gyare-gyare yayi? Sai suka ce wannan shine abin da ya dace, tare da cewa a wasu halayen irin wannan abin zai zama yana da wahala, amma kuma in dai har akwai ikon ayi hakan to zai fi zama daidai. Domin ku dubi ainihin wannan nuskar ta ainihin wannan sharhin da muke ainihin da shi, wannan at-ta'liqat at-tawdihiyya ala muqaddimat al-fatwa al-hamawiyya ta Dr. Salih ibn Fawzan ibn Abdullah al-Fawzan. Wannan nuskar ita ma sharhi ce ta shimfiɗa ko muqaddima ta wannan littafin. Ita ma ba rubutawa malam Salih al-Fawzan yayi ba, zama yayi a kasir ya karantar da wannan sharhi na muqaddima. Amma me ya faru da ya zauna yayi da ɗaliban suka ɗauki kaset ɗin, sai suka je suka zauna da suka yi transcribing, wato suka sauke a takaddu, sai suka zauna kuma suka gyara, suka tabbatar da su sun yi iya kokarin su, sai suka kai mishi ya duba, ya tabbatar tukuna har ya sa hannu a nan ya nuna ya amince da abubuwan. Gashi da rubutun hannun shi a ranar 20 da ainihin wato 6 ga watan Rabi'i Nisani, hijira na da 1429, bara waccan kenan. Kun ga ainihin rubutun hannun shi inda da kanshi ya tabbatar da cewa ya amince da wannan ainihin bugu gashi nan, saboda a tabbatar da cewa ba wai kasar ɗin kawai suka ɗauka suka ainihin watsa a takarda ba tare da shi ya ainihin amince ba. Ina fata an gane. Gashi nan suka kawo tarihin kuma ma yadda lokacin da yake karatuttukan a cikin ainihin kaset da masallacin da yake da garin da yake a Riyadh ne, a masallacin Amir Mut'ib da sauransu. Gashi nan dai duk waɗannan baki ɗaya suna tabbatar da cewa dole ne al'ummar musulmi su rinka taka tsantsan wajen waɗannan abubuwan. Yanzu kun ga ai a cikin matanin nuskar ainihin wato hamawiya ta wannan wadda shi Malam Salih al-Fawzan ya sharhi, ba a samu wannan kalmar ba, ba a same ta ba, domin an tsaya an kula an tantance abin da yake daidai. To wannan din insha Allah ta'ala kamar yadda na gaya muku, gaskiya akwai kurakurai tun daga cikin matanin har cikin sharhi da ya faru. To amma abin da yake faruwa mu a kasashen mu anan, yan kasuwa da suke zuwa ainihin galibi daga Kano suke siyo littattafan, yan kaɗan ne daga cikin su ɗaliban ilimi.
sauran 'yan kasuwa ne waɗanda kawai so suke su siyo kawai su samu kuɗi. In sun ji ana neman littafi kaza kawai, wani littafin ma gaskiya daga nan Najeriya ne in suka samu asalin original copy ɗin shi daga Saudiya sai su kai Masar, sai a je ainihin sai a sake typesetting, a sake shirya shi, sai ainihin a sake buga. To kuma za a yi abu ne na 'yan kasuwa, raba haka kawai shikenan sai a buga. Don haka sai ga kurakurai suna ta faruwa da makamantan haka. To kuma a nan ƙasar tamu gaskiya na lura malaman da ke karantarwa da dama ba su damu da taka tsantsan akan nuska kaza akwai kuskure cikinta, nuska kaza akwai kaza da ya faru cikinta. Don haka su ma ɗaliban da masu sai da littafan wallahi al'azimi ba su damu ba. Barin gaya muku karara, akwai abokina a Kano wanda yana ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi kuma malami ne ma, don khirriji ne na ainihin jami'ar islamiyya da ke Nijar, Malam Ibrahim, da aka fi sanin shi da Malam Ibrahim ɗan Nijar. Wata rana da muka zauna da shi yana gabata min da littafai, sai na ce to amma ai wannan littafin mu in haka ne ba za mu so irin wannan ba, ga irin ta hakikin da muke so, ga shi mu sai ta hakiki kaza, mu sai nuska kaza, sai maɗaba'a kaza. Sai ya ce ya rantse da Allah yana mu'amala da kusan duk malaman ƙasar nan akan harkar littafai, amma shi bai taɓa jin wani malami ma da ke irin wannan. Duk malami kawai in ya ce yana son bulugul maram duk wanda ka kawo karɓe zai, in ya ce fatul bari duk wanda aka kawo kawai karɓe zai. To dole ne a cikin ainihin taba'at na littafai a rinka samun wanne ne za a dogara da shi, wani ta haƙiƙi, wace ɗaba'a, ta wace maɗaba'a, ta wace shekara. Ba don komai ba saboda waɗannan abubuwan da muke faɗi a yanzu su ne a zamanin da malamanmu in suka tashi karanta littafi ko karantar da littafi, in ya je ya kwafi sai ya yi muƙarana wannan, sai ya gwada wannan nuska, wannan kwafi da ya yi da ainihin wato asalin inda ya kwafo, da kuma wasu nuskoki waɗanda suna da dangantaka da malamin mai littafin ko kuma kai tsaye ma da ta mai littafin, don a tabbatar abin da ke ciki shine daidai. Yanzu ga misalai zan yi mana waɗanda a cikin littafin da ya shahara gare mu a ƙasar nan, littafin Bulughul Maram. Yanzu littafin Bulughul Maram akwai abubuwa da suka faru cikin shi na kwan gaba kwan baya a nuskar da take hannun mu a ƙasar nan, nuskar Darul Fikr wadda ainihin Hamidul Fiqh ya ainihin bugata. A cikin wannan nuskar tun daga muƙaddima inda za ka ga a cikin nuskar da ta shahara a wurinmu wajen lissafa a immatul hadith, sai ka ga an ce Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Haka aka gabatar da Tirmidhi akan Nasa'i, amma a cikin nuskar da Samir ya tsaya ya haƙƙaƙa ta, ya kharraja hadisan ta keke da keke, za ka ga cewa gabatar da Nasa'i ake yi akan ainihin Tirmidhi. Haka hannun Ibn Hajar da kanshi ya rubuta cewa Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Nasa'i, sannan Tirmidhi, sai Ibn Majah. Kuma wannan hatta ilmance ma haka ya kamata ya zama, domin shi kanshi ainihin wato Tirmidhi ana samun hadisai waɗanda suke mawdu'ai ne ma a cikin ainihin littafin shi, wanda kuwa ba a samun waɗannan a cikin littafin ainihin Nasa'i. Kenan inda inganci ne zai sa a jeranta su haka, wanda kuma inganci ne tunda aka gabatar da Bukhari akan Ahmad, tare da Ahmad malamin Bukhari ne, amma sai aka gabatar da Bukhari, aka ce Muslim, aka ce Abu Dauda. To a wajen inganci littafin da ke biye da Abu Dauda shine An-Nasa'i, sannan sai Ibn Majah, sannan sai Tirmidhi, sannan sai Ibn Majah. Ina fata an gane. Kun ga wannan ya faru a cikin nuskokin Bulughul Maram gaba ɗaya na ƙasar nan da ake karanta, amma ba a faɗa haka ba sai lokacin da muka zo za mu yi Bulughul Maram wani karatu na ƙarshe a ainihin Tudun Wada, lokacin da muka sa nuska ta Samir muka fara tattauna wannan matsalar. Abu na biyu shine me, a cikin Bulughul Maram akwai ibarori waɗanda suke suma an kammaha su ne, an shigar da su ne waɗanda ba Ibn Hajar ya kawo su ba. A cikin Bulughul Maram akwai wasu hadisai ma waɗanda ba Ibn Hajar ya kawo su ba, an saka su ne. Misali yanzu hadisin farko da Ibn Hajar ya ruwaito shi a cikin Bulughul Maram da ya kawo waɗanda suka ainihin fitar da shi, Ibn Abi Shayba da al-Arba'a su ne Abu Dawuda, Ahmad da Abu Dawuda da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah. Sai aka kuma sa warawahu Malikun wa Shafi'i wa Ahmad. To amma ita wannan kalmar in ka dube ta a yadda ma ta zo a cikin ainihin Bulughul Maram din, an yi mata wani ainihin kausi mai kwana.
asali a cikin nuskar hamidul fiqi ne ta zo, amma ba ta a cikin bulugul maram wanda ibn hajar ya rubuta. amma kun ga haka ake karanta gaba ɗaya, ba ma a bayyana mutane ko da ganin wannan kausun ma mai kwana ya sa a ce to wannan fa ishara ce zuwa ga wannan kalmar shigar da ita akai. kun ga ba a faɗaka ga wannan ba. abu na gaba, akwai hadisi sukutun da guda ba shi a cikin bulugul maram, hadisin ainihin abu huraira na addu'ar wasila, allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salatu qa'ima ati muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'atta. wannan hadisi rawahu al-bukhari. a bulugul marami babu shi. wani ne da ya gama kawo wannan badi na kiran sallah sai ya samu a gefe haka daga ƙasa sai ya rubuta shi da biro. to kawai da aka tashi za a buga bulugul maram, kawai sai aka ɗauki wannan hadisi sai aka saka shi a ciki kawai. wannan ibara ma za ku ga a cikin wani bugu na ƙasar indiya haka ya faru. wannan ibara asali ba ta cikin littafin. a wani bugu da aka yi na ƙasar indiya an ɗauko ne, tana ƙasa ne, a hashiya take, a hamish, sai aka ɗauko kawai sai aka saka ta a ciki. kun ga gashi irin haka ya faru ga bulugul maram. yanzu malami nawa ne ya karantar da bulugul marami a najeriya ko yake karantar da bulugul marami a najeriya yake faɗakuwa ga irin wannan? to haka ire-iren waɗannan kurakuran suke a cikin bugun minhajul muslim wanda darul fikar ta yi, da minhajul muslim wanda darul jil suka yi. haka wannan kurakuran suke a cikin littafin umdatul ahkam, al-umda fil ahkam ta al-maqdisi. haka waɗannan irin kurakuran suke a cikin arba'un hadith gaba ɗayan muƙaddimar shi ma da ainihin littafin da Nawawi alkawari zai sa wanda zai fassara gharibul hadith, kalmomin duk babu a ƙasar nan. da ka buɗe arba'un hadith kawai sai ga an sa alhadisul awwal, babu muƙaddimar Nawawi, babu ɗan ƙaramin littafin da Nawawi alkawari zai kawo. duk wannan ana karantarwa. abin takaicin shine saboda galibin malaman fa ba sun koyi ilimi bane ta hanyar malanta irin ta da, ta ilimin malaman salaf. kawai mutum ne saboda ya je ya karanta lughal arabiya, ko yana da masters, ko yana da phd a lugha, ko ya je ya haya islam ko diploma, ko ya dan yi karatun soro, ko kuma an naɗa shi limami, kawai shi kenan sai zo fara karantar da littafi ba tare da duban ire-iren waɗannan ƙa'idojin ba. shi yasa waɗannan ɗabi'un da ake jin nake yi sai nakan yi ina ba da haƙurin cewa a yi haƙuri kafin a saba da su. ba wai laifi ba ne, amma saboda abu ne wanda za a ce madadin a fara karatun littafi, duk littafin da albani ya zo zai karantar sai ta kawo wasu tarihi da wasu bayanai da bugu kaza, nuska kaza, an yi kaza. wallahi wannan mu haka malaman mu suka karantar da mu, kuma wannan shine abin da mu muke karanta a cikin tarihin malaman da, cewa haka ake, domin a tabbatar da cewa wannan nuska maqru'a ce, an karanta ta a gaban wani ƙwararren malami ya tabbatar da abubuwan da ke ciki, gyare-gyaren kuma ya faɗakar. don haka gaskiya wannan nuskar jama'a, ni kun ga nuskar da na koyi karatun littafin nan da ita ga ta alfatwal hamawiyatul kubra, gashi ba ni iya tuna dai abubuwan da suka faru a lokacin, amma ni tun a lokacin malamai na ma da so karantar da ni sai da suka yi mini ishara zuwa ga waɗannan bayanan. gashi ma ni sai na sa fensir haka ne suka akan abin, akan ibarar gashi a cikin shafi na ainihin 13 na wannan littafin. asali ni da wannan littafin ga ta nuskar da na koyi karatu wadda ainihin wato a takdim na Sheikh Muhammad Abdulrazak Hamza da wannan nuskar na koyi karatun. to a cikin wannan nuskar a wannan shafin ainihin da daidai wannan kalmar take, gashi sai da aka yi mana ishara lokacin akan cewa asali, don haka a wannan bugun ma sai da suka sa wani dash tukuna sannan aka sa wa in kanat hadhihi al-ibara idha sadarat min ba'd al-ulama qad ana biha ma'anan sahihan. gashi nan gaskiya sai da na sa fensir tun a lokacin ma na ɗan yi suka akan ta, gashi haka so biyu. jama'a mun gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye wannan gaskiya saboda Allah, ba don koyo ba domin a riga a san abubuwan nan a bisa yadda ya kamata, don kar a yi ta kwafsa al'amura jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. to bari mu dawo mu ji abin da Professor Tuwaijiri ke faɗi dangane da wannan kalma a cikin ta'aliƙin shi. yace wallazi yatarajjahu anna hadhihi al-ibarata laysat min kalam Sheikh al-Islam, maganar da take gaskiya mai ƙarfi ita ce wannan maganar ba ta daga cikin maganganun Ibn Taymiyyah, wa inna ma uqhimat fihi amdan, imma dai an saka ta ne da gangan domin za ta haifar da wata fa'ida ga wanda ya saka ta. ina tabbatar muku da cewa har al-aqidatul tahawiyya a cikin mataninta sai da aka yi wasu irin ibarori haka.
waɗannan ibarorin gaskiya saboda Allah malamai irin su bin Baz da Nasiruddin Al-Albani da makamantansu sun tabbatar da cewa ita ma an saka ta ne a cikin maganganun ainihin Tahawi. sai malam yake cewa ko dai zama an saka ta da gangan ne au sahawan ko kuma an saka ta ne da ainihin kuskure li'iddati umurin saboda wasu dalilai waɗanda malamin ya dogara da su minha daga ciki أولا نفرق عدم وجود هذه الجملة في جميع النسخ الخطية wannan ainihin jumlar ba a same ta ba a dukkanin ainihin wato nuskoki waɗanda suke na rubutun hannu na wannan littafi wallati yasulu adaduha ila 9 nusakhin wanda yake adadin nuskokin da suke na rubutun hannu ko jama'a sun kai guda 9 ada wahida in ba nuska kwaya ɗaya ba rak wa hiya ihda nusakh az-zahiriyya wadda take da rakami na 328 a ita ce kawai a bugun a rubutun hannu aka ga wannan ibara amma a cikin sauran guda ainihin 9 gaba daya to ba a ainihin samu wannan ibara ba kun ga wannan ke tabbatar da cewa to akwai magana kenan domin dama a ka'idar littafi in za a haƙaƙa shi za a koma a dubi rubutun shi na hannu wanda shi ake so ya zama madogara sannan jimun anna tilmiza sheikh al-islam ibn abdul hadi wallazi kanat wafatuhu qariban min wafati shaykhihi ama 44 wa 800 hijriya saqa juz'an min al-hamawiyya fi kitabihi al-uqud ad-durriya wa lam yadhkur hadhihi al-ibara yace kuma daga cikin dalilan da ke ƙara ƙarfin haka akwai ɗalibin ibn taymiya wanda yana bada muhimmanci game da tarihin ibn taymiya kuma ya bada muhimmanci kwarai da gaske game da tarihin wannan littafin da gwagwarmaya wannan littafin wanda har ya ɗibo ɓangare mai yawa ma daga cikin ainihin wannan littafin ya saka ainihin a cikin littafin shi daga cikin shafi na 67 zuwa shafi na 90 da ainihin 4 wannan littafin ba manta ba yana daga cikin littafan da jiya muka zo da su ainihin wato dangane da tarihin shekul islam ibn taymiya al-uqud ad-durriya fi manaqib shekul islam ibn taymiya na ainihin wato al-imamu abi abdullah muhammad ibn ahmad ibn عبد الهادي الدمشقي الصالحي المتوفى سنة 44 أنا سيسا أينين و700 أنا كما سيسا و800 و700 din da nake ganin shine zai zama daidai insha Allah ta'ala wannan ainihin a cikin wannan littafin jiya da muka kawo to ya kawo wannan bangaren na littafin amma san ba a ji ya ambaci wannan kalmar ba kuma almajirin mai littafin ne wanda amma ku manta ba su aka karantar da littafin su suka ga gwagwarmaya ya bada labari a jiya yadda muka ji na irin dauki ba dadin da ma aka shiga da fita wuraren ainihin alkalai da sauransu wannan kun ji dalilin da malam ya kara ya to ashe na ma yi tsallake wajen karanto ainihin dalilan wato bayan da ya kawo awwalan sai kawo saniyan ba hunaka nusakh hindiya yace akwai kuma wasu nuskoki na kasar indiya wato kofi na kasar indiya hajariya wanda bugun dutse ne sai wani lokaci zan kawo muku misalin bugun dutse za ku gani insha Allah za ga kamar rubutun hannu ne amma kuma ainihin wato da abin nan aka da inji ake ainihin printing din shi daga karshe ko kuma suna gurza shi ne a zamanin da ainihin wato fasaha ta duwatsu daga cikin misalan bugun dutse su ne irin littattafanmu na kasar hausa nan na su dan fodiyo za ku ga asali da hannu ne za a je a kakkarta amma a dutse za a karta a haka a je ainihin ai ta bugawa a kan takarda ana abin nan bugu ne dai mai wahala to irin wannan bugu na wannan littafi tubi'at qadiman qabla nahwin min 100 sana an buga shi ainihin kusan shekara 100 da ta gabata wudi'at hadhihi al-ibara sai aka samu wannan magana wannan jumlar da ake gwagwarmaya a kanta ta'alikan fil hamishi an makala ta ne kawai a gefen littafin a ƙasa a hamishi a hashiya ina fata an gane walam tudkhal fi sulbi kalami sheikh ba a saka ta a cikin asalin magana ibnu taymiya ba kun ga magana da nake faɗi kenan yanzu kun ga wannan na daga dalilan da ke karfafa akan cewa me yiwa wani ne yayi ta'aliki ya sata cewa ko da yake wannan maganar da wani malami ne daga cikin malamai ya yi ta to da sai a ce za ta iya daukar ainihin wata ma'ana sahihiya kawai wani sai ya kimo kalma kawai sai saka ta a ciki ko dai da rabkannuwa ko da ganin cewa ta dace a saka ta ko kuma ya yi ta ne da gangan saboda littafan malaman salaf da dama sun taɓa samun kansu a hannun makiya daga cikin 'yan bid'a daga cikin ainihin orientalist tura waɗanda suka zo suka mamaye ainihin ƙasashen musulunci suka kwashe ainihin littattafanmu
Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To sa'annan sai kuma ya kawo wannan ainihin dalili na tabbatar da cewa ibnu abdulhadi wanda ya bada muhimmanci game da tarihin littafin da tarihin ibnu taimiyya, wanda rasuwar shi kusan lokaci guda dab da ainihin ta malamin shi, ya tabbatar ainihin da wannan nuska a cikin littafin shi, amma bai ambaci wannan ibara ba, babu wannan magana a cikin littafin shi, wanda su ne ɗaliban kuwa. Sannan dalun daga cikin dalilai da malamin ya tabbatar wanda yake shine na ƙarshe anan yace an hadhihi al-ibarata batilatun fi ma'anaha, yace ita wannan ibaran ma to tana da mummunar ma'ana, wa qad takunu mudkhala, ta iya yiwuwa an shigar da ita ne li tawsihi maqulatin batila dan ta bada damar a gina wata maganar banza a kanta. Duk ana iya yin haka, ina fata an gane, duk ana iya yin haka domin ainihin a abin nan. Yau masu kirkira hadisan ƙarya, hadisai batilai mawdu'ai, ba su ne suka kirkiri ainihin wato tilkal gharani qulqula wa inna shafa'atahunna la turtaja, suka danganta cewa wai wannan ainihin wato kalmomi ne da shedanu suka jefa annabi a cikin karatun qur'ani ba. Subhanallah, Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Dan haka jama'a, gaskiya wannan kalmar, abin da nake so kowa ya samu biro, in ba fensir, in ma ba biro ba, a natsaya ja layi ainihin a samanta, dalili akan cewa lalle akwai alamar tambaya akan wannan. Randa Allah maɗaukakin sarki ya sa ka samu ainihin damar zama ka yi wannan binciken, kai ma sai ka ƙara bincike a kai, domin wannan jan layi da za ka yi a sama shine yake nuna to akwai magana da yake nan. Na fata an gane. Na'am. Wannan magana ina dan zuwa kaɗan jama'a, kuma kun ga wannan jama'a na daga cikin littattafan ibnu taimiyya da aka buga da dadewa, majmu'atul rasail al-kubra. A cikin wannan ainihin nuska ana cewa at-taba'atul muniriya, an fi gaya musu wannan, haka ake siyan su yan kubul lokacin naira 30 mukan siye su guda biyu haka. To wannan an tattara littattafan ibnu taimiyya ne, manya-manyan rasail din irin waɗannan, na fata an gane. Daga ciki wannan risala ta zo ta ibnu taimiyya, amma sam wannan kalmar a ciki bata zo ba, wannan kalmar ta cewa ainihin wato menene da daga wasu daga cikin malamai ne kaza gashi nan, sai da ainihin a cikin wannan nuskar babu inda wannan ainihin maganar ta zo. Bari ku je in karanto yadda wurin yake. yace min anna tariqata salafi aslam wa tariqata al-khalafi a'lam wa ahkam, sai ce fa inna hadha al-qawla idha dabbarahu al-insan wajadahu fi ghayati al-jahala. ka gani babu wannan ainihin kalmar a ciki. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Gashi ce kama ya quluhu بعض الأغبياء ممن لم يقدر قدر السلف ولا عرف الله ورسوله والمؤمنين به حقيقة المعرفة المأمور بها min anna tariqata salafi gashi nan dai haka. Saboda haka hatta a cikin wannan taba da aka fi sani da ainihin wato at-taba al-muniriya ta majmu'atul rasail al-kubra ibn taymiya, juz'i guda biyu ne gashi haka suke abin nan. Wannan bata zo ba gaskiya, saboda Allah. Duk waɗannan na daga cikin abubuwan da suka ƙara ƙarfafa cewa gaskiya saboda Allah akwai matsala dangane da wannan ainihin wato nuska wadda ta zo a haka. Na malamai ce tambayar ka wace? Wannan magana shi ce. Na fata an gane. Na fata an gane. Bari akwai wani maganar, kun gane abin da yake so ya ce? Maganar tun farkonta ta ibnu taymiya ce da ya ce wala yajuzu aidan ko أن يكون الخالفون أعلم من السالفين كما يقوله بعض الأغبياء ممن لم يقدر قدر السلف بل ولا عرف الله ورسوله والمؤمنين به حقيقة المعرفة المأمور بها من أن طريقة السلف أعلم وطريقة الخلف أسلم أعلم وأحكم. wannan ainihin magana to kawo ta cewa kuma wa in kanat hadhihi al-ibaratu idha sadarat min ba'd al-ulama
qad ya'ni biha ma'anan sahihan. wannan ai akwai tanaqudin abin da ya gabata, akwai tufka da warwara. Allah madaukakin sarki taimaka. To sai mu koma cikin karatun littafi insha Allah. malam ibnu taymiya Allah ya gafarta mishi yace fa inna ha'ula'i al-mubtadi'a alladhina yufaddiluna tariqata al-khalaf ala tariqati salaf innama utu min haythu dhannu anna tariqata as-salaf hiya mujarrad al-iman bi alfaz al-Qur'an wal hadith. yace lallai dai ka sani da cewa su waɗannan 'yan bid'a allazina yufaddiluna tariqatal khalafi ala tariqati salafi, waɗanda ke fifita hanyar 'yan baya a bisa hanyar malaman farko. innama utu min haisu zannu, wannan ainihin wato hallaka ta zo musu ne ta yadda suka zaci cewa anna tariqatas salafi hiya mujarradul imani bi alfazil qur'ani wal hadith. kun ji asalin dalilin batansu, dalilin kuskurensu na fifita hanyar khalaf akan hanyar salaf ita ce me, su abin da suka fahimta kuma sai suka yi gini akan wannan fahimta ita ce cewa ita hanyar salaf dangane da imani da ilimi ba wani abu na ilimi ba wani abu na imani sai dai yadda kadai da lafuzan alkur'ani da hadisi min gairi fiqhin lidhalika, ba tare da fahimta haka ba. har yanzu yan bid'a suna zargin malaman hadisi da wannan. sai a ce wai su bin baz, su ufaimin, su albani wai ba sa fahimtar ainihin implication, ba sa fahimtar ma'anonin kalmomi, wai kawai suna ɗora mutane ne akan ku yi imani da haka. to da dan girman Allah aka ce waɗannan al'ajillatul fuqaha al'ulama ar-rasikhuna fil ilmi, aka ce waɗannan ba sa fahimta. bin baz a ce bai fahimci aqida ba, usaimin bai fahimci aqida ba, nasiruddin al-albani bai fahimci aqida ba, to wannan kam shikenan sai kowa kuma ya koma gefe guda. kar ma ka ce wani abu, don kamar a ce abubakar a zamanin sahabbai su umar su usman da su waɗancan mutakallimai suka ce ba su fahimci aqida ba, kawai imani suka yi. to yanzu kai me ka isa ka ce to da fahimtar waɗancan kake aiki, to kuma an ce su ma ba su fahimta ba, to an rushe ka kai ta sama da ƙasa. ina fata an gane. sai ke cewa wannan shine asalin matsalar da ta saka su a cikin wancan rikicin, shine wai su abin da suka ɗauka shine salaf ana gaya musu ne kawai Allahu fi sama sai su yadda, istawa alal arshi sai su yadda, aina Allahu fi sama kawai shikenan fa amanu bihi, amma wai ba su fahimci a hakikanin ma'anar waɗannan ainihin hadisai ba. wai bi manzilatil ummiyin alladhina qala fihim wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya. wai sai su khalaf suke cewa ai su salaf a matsayin ummiyai suke, wato ummiyai su ne waɗanda ba su yi karatu ba, waɗanda dai kawai faɗa musu abubuwa ake kawai sai su yi fatan alheri sai su karɓi abin. waɗannan da Allah yake cewa wa minhum ummiyuna, daga cikin ainihin wato yahudawa akwai waɗanda suke ma ummiyai ne, jahilai ne, la ya'lamuna alkitaba illa amaniya, ba su san komai na karatun da ke cikin littafi ba sai ainihin wato burace-burace da maganganu masu daɗi da ake faɗa musu. wai sai su waɗannan khalaf mutakallimuna sai suka ce wai salaf su ma haka suke, matsayin ummiyai suke, ba su da wata fahimta, kawai dai annabi yana faɗa musu ne suna yadda. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. to wannan yana daga cikin ainihin wato wani sharri kuma wanda yake mai matukar girma kwarai da gaske, wanda ainihin suka fada ainihin a ciki. Allah ya kiyaye. a nan akwai wani ainihin wato ta'aliƙin wanda shi malam ainihin tuwaijiri ya yi shi, a inda ya magana dangane da cewa zannu anna tariqata salaf hiya mujarradul imani bi alfazil qur'an. yace ishtaharat hadhihi al-maqula 'an al-mutakallimina. wannan magana fa ta shahara daga cikin ainihin wato masu ilmul kalam, wallazi hamalahum ala hadhihi almaqula, abin da ya kai su ga ainihin fadin wannan magana da yadda da ita, anna hadhihi al-usul wal qawaid allati ibtada'uha, waɗannan ka'idoji da waɗannan tsare-tsare na usul da suka kirkiro, wa yaz'umuna annaha min usuluddin, kuma suka riya cewa waɗannan daga cikin asalin su ne ka'idoji na tushen addini, sai suka ce qad alimu anna sahabata lam yaquluha,
su da kansu sun san cewa sahabbai ba su faɗi waɗannan ƙa'idojin ba. Wato bari ku ji asalin abin da ya faru da suka bi suka ƙirƙiro wasu ƙa'idoji suka ce sai wanda ya san waɗannan ƙa'idojin sannan zai san tauhidi, wanda duk bai san waɗannan ƙa'idojin ba zai san tauhidi ba. To da suka ƙirƙiro waɗannan ƙa'idoji su kansu sun san cewa sahabbai ba su ainihin wato faɗi waɗannan ƙa'idojin ba. walahum min almanzilati fi nufusin nasi ma la yumkin daf'uhu, sannan kuma sahabbai na da daraja a cikin zukatan mutane yadda ba za ka iya tunkuɗa wannan darajar ba. wa qad akthara al-ulama min ahli sunnati qadiman wa hadithan fi radd alaiha, dan haka malamai na ahli sunna tun da har zuwa yanzu sun yawaita yin raddi akan wannan kalma cewa sahabbai ba su da fahimta, sahabbai imani kadai suke da shi, sahabbai ba su san waɗannan ƙa'idoji na usul ba waɗanda sai da su ake sanin ainihin imani. To tunda sahabbai ba san su ba san imani a haƙiƙanin shi ba. wa tajhilu man qala biha wa tadlilihim, sannan malamai tun da yanzu suna nuna duk wanda ya faɗi irin wannan magana lallai suna ainihin ce mishi jahili kuma suna ce da shi batacce. wa qad ashara ilaiha al-hafiz ibn hajar fi al-fath, ibn hajar yayi ishara zuwa ga ainihin wannan kalma a cikin fathul bari mujalladi na 13 shafi na 352, wa zabidi da al-allamatu zabidi fi ittihafi sadatul muttaqin a cikin mujalladi na 2 shafi na 112 sharhin ihya ulumuddin ne, wal baijuri da kuma baijuri a cikin sharhin na jawharatut tauhid shafi na 91 duk sun yi ishara zuwa ga ainihin wannan kalima, sa'annan kuma da bayani akan hadarin wannan kalima. domin akwai hadari ka ce ai misali jama'a yanzu kamar barkuji yanzu sai ka ce duk wanda bai san farillan sallah a sunnonin sallah kaza kaza ba, kamar magana nan da mai qawaidi ya faɗi, wa man la ya'rifuha la ya'rifu shay'an fi dinillahi fa salatuhu batilatun. kun san cewa wannan maganar a fiqhu matsayinta ɗaya da wannan magana ka tobara ce, domin ka ce wanda bai san waɗannan farillan sallah sunnonin sallah mustahabban sallah makaruhan sallah abubuwan da ke bata sallah to bai san komai ba a cikin addinin Allah, kuma sallah shi batacciya ce. to sahabbai ba san su ba, Imam Malik ba bai san su ba, illa ya zama dai suna nufin ma'anoninsu, tare da cewa ko da ma'anonin suke nufi wannan shirme ne. domin wancan musu salatuhu, mutumin nan da ya zo yana ɓatacciyar sallah annabi ya koya mishi, ai malamai sun tabbatar da cewa idan mutumin da ba shi da ilimi ya koyi sallah a hannun malami ya je ya sallah kamar yadda malamin ya nuna mishi a bisa babi na inganci ko rashin inganci, to sallah shi ta inganta don ya yi ta a bisa yadda malami ya koya mishi. to haka ce mishi me matsayin kaza, ya ce bai sani ba, kaza sunna ne ko mustahabi, ya ce bai sani ba. to a ƙarƙashin waccan magana ta qawaidi fa la ya'rifu shay'an fa fi dinillahi, a cikin addinin Allah bai san komai ba, fa salatuhu batilatu. wannan magana a babin fiqh irin su ɗaya da wannan magana a cikin ainihin babin tauhidi jama'a, cewa waɗannan ka'idoji na ilimi na falsafa na ilmul kalam waɗanda su Razi da su Ibn Farak da su Ghazali da su Ibn Farabi da su Ibn Sina da duk waɗannan mutane da suka shiga cikin rudani da hayaniya, waɗannan ka'idoji duk wanda bai san su ba to bai san ainihin wato addini ba, to sahabbai ba su san su ba. to za su ji tsoron su ce aiko sahabbai don haka jahilai ne su faɗi munanan kalmomi, sai suka yi hikima sai suka fake da cewa hanyar sahabbai ita tafi zaman lafiya don ita mujarradin imani ce da yadda, amma hanyar 'yan baya daga cikin mutakallimuna ita kuma ita ce tafi hikima tafi ilimi tafi bayani. duk wannan ainihin wato sharri ne. mene ko da tsoratarwa ce, amma kuma ai mecece ma'anar kalmar take bayuwa zuwa gare ta. ai akwai abin da zai zama tsoratarwa ne kake yi, kamar yaro ne yanzu ka ce mishi kai ga zaki nan lallai tsoratar da shi kake yi shuru ko, to amma a wurin Allah kai makaryaci ne. saboda hadisi ya tabbata wata mata ta nuna wa yaro abu haka zo sai ta miƙa min shi sai karba, sai annabi ya ce Allah ya soki.
ta ce kamar ya ce ai da baki bashi ba da an rubuta ki a wurin Allah ke makaryaciya ce. Sai ta ce yanzu har ƙarya da muke wa yaro ya zo za a kama shi a mishi wanka in ya gudu din nan haka ce ƙarya ce za kuma rubuta ki makaryaciya a wurin Allah. Saboda haka abin da suke nufi shine mai tsoratarwa ko to amma a daidai wannan lokacin kuma kalmar ta haifar da wani dameji. Kamar yanzu masu bin tijjaniya ne da suke nuna cewa wanda ainihin a amaru allazina lam yaqra'u salatul fatih zahabat majjanan, wanda bai karanta salatul fatih ba rayuwar shi ta tafi a banza. To yanzu annabi bai karanta ba, sahabbai ba su karanta ba, tabi'ai ba su karanta ba, tabi'u tabi'u ba su karanta ba, su imam maliku duk ba su karanta ba. To yanzu duk waɗannan a amaru zahabat majjanan. To akwai kalmar da za ka faɗe ta kai ba abin da kake nufi kenan ba, amma kuma sai ka ga shi wanda kake faɗe saboda ya fi ka fasaha da fahimta sai ce maka kai ban yadda da wannan kalmar ba. Kamar ka haɗu da mutum ka ce a wane ya ubanka bai da lafiya ne, madadin ka ce a wane ya mahaifinka, sai ka ce a wane ya ubanka. Kaga kai abin da kake nufi saboda baka goge da Hausa ba gaskiya ne uba ne, to amma yadda ka kawo kalmar fa ta haifar da wata barna kuma wadda har za ta hana